ban taɓa tunanin Allah zai kai ni wannan matsayin da nake ba yau. So in na duba baya daga inda muka taso, daga iyayena, yayuna, daga inda muka taso, ba zan ɓoye ma ba ƙaramin faɗi ka tashi muka yi ba, ko ba ka ba. So shi yasa duk wani lokaci da na ga irin wannan mutanen suke irin wannan halin, abin na bala'in taɓa ni sosai, da dole in na tuna inda mu ma muka fara, ko kuma inda iyayena suka fara da inda na taso. So ba inda zan yi da ba zan taimaka ma wani da na gan shi a irin wannan situation din ba. Shi yasa duk wani lokacin da in na tashi na ga mutane a irin wannan halin, in dai ina da shi, ina iya kokari na taimaka wa mutane. So dole in faɗa ma mutanen da Allah ya ba su matsayi, ko kuma wanda suke da hali, duniyan nan ba komai bane, arziki ba komai bane, inda muka zo haka za mu koma. So in dai kana da hali ka taimaka wa mutanen da ya kamata su ka taimaka. Don gaskiya ba zan ɓoye ma ba, ana cikin wani hali a kasan da muke ciki. So in dai kana da hali, ko da wani irin kankantan abin da kake da shi, in ka taimaka ma wani, ba ƙaramin, watakila bai taɓa tunanin zai samu wannan abin lokacin da ya fito, watakila tun da safe bai ci wani abu ba. So ko 1000 ka ba mutum, ba ƙaramin addu'a zai ma ba, kuma a nan gaba za ka ci amfanin wannan addu'a. Ina ga addu'o'in da mutane suke min, shi yasa Allah yake kai ni wannan matsayin da har yau nake ciki. So ba abin da zan ce wa mutane sai dan ce ina godiya da addu'o'in da suke min, kuma ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah, kuma na gode. To muna godiya da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai. Na gode.